littafin don ingantattun hadisai kuma kudan dan ingantattun hadisai ya kebe littafin zai yi kaga wani abu gashi ingantacce ne amma ya saba ba usul saboda haka dole ai tawilin sa ko misali ba yana cikin sahihul bukhari ba hadisin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yawmul khamis hadisin yawmul khamis cewa ya ce a kawo shi takarda ya rubuta man mutane abin da ba za su taba bacewa ba bayan sa sayyidina umar yace inda na kitabullahi hasbuna muna da littafin Allah ya ishe mu ai yana cikin sahihul bukhari wannan hadisin to amma dole ne kai mai karatu ka kalli tarihin sayyidina umar kallo na gaba daya ka kalli waqi'an da ta faru din ka kalli sirran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kallo na gaba daya kafin kai hukunci akan wannan zahiran akan wannan waqi'an ita kadai in ba haka ba shikenan sai a ce sayyidina umar ya bar addinin musulunci wal iyad billahi ko inda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce a kawo abu ya ce a'a ba za a kawo ba ya rubuta abin da al'umma ba za su yi sabani ba ai ya saba ma umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita daga cikin ta'a ga manzon Allah wal iyad billahi to babu shakka dole ne mutun ya hada wannan matsalan da wasu masaloli gaba daya sannan ya kalli matsalan sai ya ce a'a mai yoyuwa wannan hadisin an ruwaito shi da ma'anansa ne musamman wanda ya ruwaita hadisin ba dole yana wajen bakila mai yoyuwa kuma sayyidina Umar din da ya faɗi cewa inda na kitabullahi na sayyidina Umar din da yace hasbuna kitabullahi misali ko muna da littafin Allah ya ishe mu zai yoyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa mas'alar da zai rubuta masa sai ya tausaya ma halin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki ya ga kila wani abu ne wanda yake yana cikin abin da dama yana cikin Qur'ani kila ya gabata manzo Allah ya faɗa masa yace a to tun indai wannan ne a bari tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna Qur'ani to shikenan mu wadata shi mu tausaya ma yanayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki zai yi dai abubuwa da dama wanda yake duka wujuh ne da za a wajjahar da wannan nassin ba haka nan kawai da mutun ya ga hadisi shikenan sai ya dauka ya ta'alluki da adab shi yace ai shikenan ko sahabbai sun yi kaza ko sun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kaza ko sayyidina rasulullahi kaza to irin dai wadannan mutanen yanda suka koma suna jazza'a suna rarraba addinin musulunci kenan suna rarraba nusus din addini tare da kuma tsananin raunin su wajen fahimtar addini misali inda Allah subhanahu wa ta'ala yace inna zalzalata sa'ati shay'un azim akwai wani daga cikin su wanda ake ce mafensa sai ya fassara wai zalzalata sa'ati wai kadawan kararrawan agogo saboda sa'ati agogo kenan zalzala kuma motsawa ne saboda haka yace kadawan kararrawan agogo saboda kaga bai fahimci abin da ake nufi ko can kajewa wa kullu insanin alzamahu ta'irahu fi unukihi daya daga cikin su da yazo zai fasara wannan flash sai yace ai abin da ake nufi watan ranar tashin kiyama ko wani mutum zai zo da wata yar tsuntsuwa a wuyarsa wanda take za ta zama tana fadin da ayyukan da ya aikata to kaga duka wannan ko can da Allah subhanahu wa ta'ala yace hafina min haulil arshi yana maganar mala'iku shi da yazo shi wannan flasher din zai fassara sai yace ai wai mala'iku suna nan kafafun su ba takalmi a saman al arshi kaga to duka da wannan rashin sanin riskan ma'anar larabci yana cikin abubuwan da ya fada da su suka fada